faruwa kana ji na akwai wani mazaje ne mun dan yi tafiya da shi na dan ja su mu je irin harka dai tunda yanzu lokaci ne na siyasa kuma kowa ya baza komarsa domin me ya tsira da mutuncinsa. So mun je mun dan yi harkokin arziki har an samu abin arziki. So na yi musu alherin yadda ya kamata kuma iya adalci wanda ni a matsayina na wanda na rayuwa a cikin yan Kannywood sama da shekara 15 da suka wuce babu wanda ya taba kwatanta min kwatankwacin irin wannan adalcin da ni na cewa na kasa da ni saboda duk inda na je da mutum in na dauke ka ko gurin babba ne ko wani waye zan yi kokari in introduce dinka kuma ba zan je da kai a matsayin cewar na je da kai a matsayin yaro na bane zan je da kai a matsayin abokin sana'a ta saboda in wani abu ya zo a tare a rufa juna asiri duk alherin da ya samu kuma Allah ya ba da sa'a akai. So mun yi wannan da wani gaye ana kiransa mazaje dan Kaduna ne. So gayen ya san mu'amala na da sarkin waka abu ne mai karfi wanda muna da mutunci da juna. To ka san tsakanin dan adam da dan adam misali ka san ni zan iya zuwa in yi magana ka a wani waje kai ma za ka iya zuwa a wani wajen kaitawa ban sani ba Allah musa wuru. So mun yi faɗa yaron an bada kuɗi ne da za mu yi aiki na wani ɗan siyasa. So sai ya zo ya nuna zalamar sa saboda ba mu yi aikin ba ni a ƙa'ida duk wanda ya bani aiki. Nakan ba kafin in fara cin kuɗin nakan yi budget in ga nawa ne aikin zai kosin nawa za mu kashe. Duk da mun je da su wani gari ba ma gari na wani Kano kenan mun samu abin alheri ban musu ƙauro ba na raba musu kusan na ba su 250 mun yi abubuwa. So sai na ga suna da kuɗi a hannunsu kuma mun zo na kama musu hotel a Kano ba abinci suke siya ba kuma kuɗi suke kashewa ba kuɗin hotel suka biya ba. Sai na ce wannan kuɗin da muka samu na siyasa mu bari in muka je muka yi wanda ya ba mu aikin nan muka yi masa aiki muka ga abin da ya rage sai mu zo mu kasafta a junanmu mu sharing kowa ya samu. Yawa mun je an bamu miliyan 1 ne da aka bamu miliyan 1 dama ni already sun sani na je na nuna ma baya a zan taimake su ni ma zan yi kokari in yada manufofinsu na alkhairi. So muna da wannan alaka sai zamanto na cewa shi wannan din ba za mu taba kuɗi ba saboda ka san irin waɗannan abubuwan ka fito daga gidan babba ma akwai waɗanda su ma za ka dan kasafta ka dan san musu mun riga din mun saba da irin waɗannan na cire a gurin na dan sassan waɗanda zan san wa na ce raguwar mu saka a account tunda muna da wasu kuɗin a aljihun mu mun zo mun yi aiki sai mu a'a shi sai dai a fasa kuɗin kowa a bashi rabansa sai na ce to hana ni mun taɓa harka da kai ka zo na cinye maka kuɗi ko mun je da kai wajen wani misali an bada na taɓa ɗaukan su ma muka je aiki wani gari aka zo bayan mun dawo daga aikin wanda muka je ce ya gaji ba zai ga kowa ba saboda haka ba zai iya bamu wani abu na matsa lallai su din da na kira domin su zo su samu ko ni ba zai sallame ni ba da Allah su ya sallame su kuma cikin ikon Allah na matsa masa saboda yana ganin mutunci na sai da ya musu taranzuwa sai na ce to ai babu rashin yadda tsakanina da kai bai kamata kai haka to muna fama hira da shi ne a cikin hotel ni da shi ne a ɗakin sai na ce na san kana tafiya da Naziru sarkin waka misali ya jajja ka naga kuna abubuwa ba na jin ya taba zuwa gurin wani babba ya jawo ka irin haka ya ce zo ka je ga ka gashi ku kaisa za a je abinda aka samu an samu dai na san dai iya adalcin sa inda na san adali ne zai muku alheri sai na ce to amma ya za a yi ni na nemo tafiya mazaje baka taba kawo min business na duk tunda nake da kai baka taba nemo naira business na 10,000 ka ce min zaka ci 7 ma ni ka bani 3 ba abin ne aka tura masa saboda haka ni zan tura maka da duk full details din abubuwan da ya faru a WhatsApp duka ina da recording din da shi recording din da ya fara jan wannan abun magana da muka yi ne a hotel daga ni sai mazajen sai ya recording dinta sai tura Naziru sarkin waka saboda na ce Naziru sarkin waka 50,000 yaban da muka je tafiya a cikin amma baka ji na daga hankali ko na nuna masa rashin yadda ko na fito media na yi wani abu ba so dan me ni zaka daga min hankali ashe gayan yayi recording dina sai tura wani yaron Naziru sarkin waka Sani mai iyali shi kuma Naziru sarkin waka kawai sai ya ce ai ya ji me nace ai sai dama abin da naje ina mai kenan sai nace Allah sarki to an zo inda nake so an fahimci rayuwar nan kenan nace Naziru ni ban dauke ka mutumin banza ba kuma ban ce kai mutumin banza ba ita arziki da kake gani Allah ne ya ce wa kowa amma wani baka san baiwarsa ba wani har ga Allah za ka ganshi kaskantacce ne amma Allah ya ɗaukaka shi fiye da wasu ma da kake gani masu arziki nace ni ba na tsoron dan nayi mu'amala kar ka yadda da abin da ni baka ji daga bacina ba in kai min haka baka yi min adalci ba sai fara tura min maganganu duk zan turo maka komai everything ta WhatsApp zan turo maka kaji saboda haka kowanne recording ka bude shi one by one kaji in ya so da wannan ma zaka samu ma duk wannan bayanan da na gaya maka zaka ƙara ji da something abin da na maimaita a ciki to amma an ji kai martanin cewa gawuna ba Allah bane ba abin da ya isa yayi maka wannan ka san me na dauke shi fushin zuciya ne raina ne ya baci a lokacin saboda ina ganin a shi Nazirin ne mun magana yace ya za a yi kun je kun karbi kuɗi a gurin gawuna misali in yanzu ya sai na ce masa kaga ni fa nayi siyasa ma ta aqida shekara 10 har na fita daga kwankwan rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana dai Mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu kamar yadda kuka sani. Yau abubuwa da yawa sun faru ba a taba sanin kanku ne, ba ku taba jina da kowa ba ku taba ganin nayi rigima da kowa ba. Sannan kuma da yawan mutane sun cewa Al'atok abokina ne kuma mun dade muna tare. Abubuwa da yawa sun faru da wasu tsakaninsu, ba na sa baki sannan kuma ba na magana yawa. To yau kuma abin ya sauko a kaina ne. Abin da yasa zan yi magana, gaskiya ban so in yi magana ba, amma kuma bayan ma wannan bidiyon ba zan ƙara magana ba. Abin da yasa zan yi magana saboda yanda na ga yana ta yin voice yana bata min suna, yana faɗin ƙarya da gaskiya akan abubuwan da suke faruwa a yanzu. Alhamdulillah, ranar yaushe ne, kwana 3 da suka wuce, Alhaji Dagwar ya turo min text message. Ranar na gaji gaskiya, ya turo min text message da dare misalin karfe 12 dare na yi bacci. Ya ƙara turowa da karfe 1 na yi bacci, yake ce min akwai wani gwamna da ya ce min da Allah yana son ya gamu. Haka ya yi message din yawa. Sai da asuba sai kira ni ya ce da Allah Mazaje ka shirya, wani gwamnan wani state ya faɗi ya ce yana son ya gamu. Ya ce to shikenan. Sai mutu na ma wajen gyara, sai na kira mai gyaran na ce da Allah ya duba mu da wuri za mu yi tafiya. Nan da nan ya fita, tunda asuba ya fita, je gama gyaran mun motan ya gyara. Ko gida ban tafi ba, kawai na sa kayana a boot muka tafi. To alhamdulillah mun je, sannan muka je sai nake jin ma wannan tafiyar ma ashe ba mu ake nema ba, akwai wanda ake nema daban. Suka yi abun su da gwamna da suka yi gama komai aka mai iyakan abin da a mai. To abin da yasa ba zan yi wannan magana ba, saboda ba shi bane musabbabin yin wannan bidiyon. Yawa, musabbabin yin bidiyon nan shine akwai bidiyo wani kaset da ya fita jiya. To a kaset din da ya fita jiya, a ɗazun kai an yi maganganu haka, shi Alin ya yi maganganu akan mai girma mataimakin gwamna, kuma abin bai daɗi ba. Har nake ce mai duk abin da zai yi ni da shi muke rigima, ba da mai girma mataimakin gwamna ba. Akan duk duniya ba abin da ya fi alaka zamantakewa daɗi. Kuɗi wallahi za ka zo ka same su ne kuma ka tafi ka bar su, ba shi bane. Kokari nake nuna mai yayi alaka cikin mutane cikin aminci da kyautatawa, shine rayuwa mai kyau. Kun gani? Shekaran jiya mun je ganin mataimakin gwamna, mun je misalin karfe 1 dare. Muna zuwa, Allah ya sa muka samu muka gan shi. To daidai kafin mu shiga, lokacin da muna shiga, sai yake ce ma shi Alin, mataimakin gwamna yake ce ma shi Alin, Ali ya aka yi kuma? Sai yake cewa a'a ni da Mazaje ne. Abin da yasa ya tambaye shi ya aka yi kuma, akwai wani bidiyo da Ali ya taɓa mai, har mataimakin gwamna ya bashi kyautar miliyan 1. Yawwa, sai yake tambaye shi Ali ya aka yi, sai ya ce a'a mun zo tare da Mazaje ne. Mataimakin gwamna ya ce Mazaje sai aka yi ya Kaduna. Wallahi na yi mamaki ma da mataimakin gwamna ya gane ga inda nake. Ya ce wallahi tallahi lafiya. Ya ce to shikenan. Mataimakin gwamna ya shiro waya ya kira wani, ya ce ga Ali da Mazaje, Allah ka ba su naira miliyan 1. Yawwa, sai muka ce ranka daɗe, mun gode. Sai ya ce gobe da safe ma, in ba dan wani abu ai da ma da daren ne ya muku transfer. Sai muka ce to ranka daɗe muna son mu yi hoto. Sai ya ce a mu yi hoto. Bayan muka hoto ya ce Mazaje yaushe za ku koma? Ya ce insha Allah gobe zan koma. Ya ce to shikenan, Allah ubangiji ya tsara hanya. Gaskiya na ji daɗi yanda na shiga Kano kuma aka tarbe ni, mataimakin gwamna yanda ya mun, wallahi alazim na ji daɗi sosai, saboda na yi da cewa mutumin kirki ne. Abin ya mun daɗi. To wani abu ne da mutane nake son ku gane a nan shine, Ali ya bi ya bata min suna, kuma da gari ya waye sai je zagaya sai ya karɓi kuɗin. Wallahi a kuɗin abinda na san na tsira da shi shine da moto na aka tafi, an yi full tank 13,000, an yi full tank, sannan dan yi ƙananan gyarake a motan. Sai lokacin da ana magana cewa gobe ku zo karɓi kuɗin, sai na je na ƙananan maganganu, ai Allah ya sa kuɗin nan su fito kaza da na cewa daga an yi magana, kuma wanda mai girma mataimakin gwamna yi magana da shi ba ƙaramin mutum bane. Inda irin mutanen sun yi magana suna cikawa, ya ce ai da an bada kuɗin siyosi din nan sai na raba musu 200,000. Ya ce ta za a yi ka irin wannan abu? To da gari ya waye mutumin ka je karɓo kuɗi, an ce mai karfe 11 ya je karɓo kuɗin. Ni ban ma kira shi ba, da ya tafi da mutuna ya suka tafi. Kun gane, ban kira shi ba sai karfe 3. Ya aka yi Ali? Ya ce wallahi na karɓo kuɗin nan na sa account.
ina son in mu ba su in mun zo mun natsu sai a yi ayyuka ce mai, amma bai kamata ka yanke shawara kai kadai ba, inda tare muka je sai ka yi magana. Sai ce to shikenan bara ina zuwa daga dan fara mai magana kawai sai mutumin kai mai da abu fada inda yake hawa ba har a cikin akwai manyan mutane da duk ya biya ai bambanta, kuma mutane ne sun riga sun mai halacci a rayuwa, kun gane, kuma duk wani abu ba abu ne da ya dace. Yawa to ɗaya kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru tsakanina da Ali kenan. A cikin kuɗi ban ga ko naira ɗaya ba, yake cewa ai kuɗin a sai na ce to in dai aiki kake so a yi da kuɗin, ga wani amintacce ne a cikin mu a mai transfer kuɗin, kawai sai fushi ya fita. To a halin yanzu duk maganar da muka yi a lokacin bai san gaskiya na yi recording ba, sannan kuma duk abin da zan yi ina yi da evidence, na yi recording komai. Idan akwai buƙatar in sake muku shi recording din zan sake muku shi nan gaba, kun gane, in akwai buƙata, saboda akwai maganganu da gaskiya ya dan kokwafsa sosai a ciki. In akwai buƙatar sake muku shi zan sake muku. Kawai abin da na sani shine ni ba mutum bane mai yawo, ban shiga siyasa sosai ba, kun gane, saboda ni abin da na sani dan yi video na in sa a YouTube, dan abin da na samu in ci tare da mutane na da iyalai na, kun gane, abin da na sani kenan. To kawai abin da nake tunani shi Ali yanzu, saboda bana fita yana amfani da fuskata yana samun biyan bukatar shi, saboda ni ba a sani ba duk inda aka je za a kalle ni da karamci, saboda yanda mataimakin gwamna ya bani ya kalle ni da karamci, wallahi alazim na mun daɗi. Kuma yanda ya gani a matsayin bako na zo daga wani gari wannan ya kyautata mana. To a halin yanzu dai Ali ya cinye kuɗi kuma ya ce ba zai wannan ba, kuma a yanzu haka abinda nake muku magana a cikin kuɗin ko naira 200 babu a yanzu haka, ya riga ya cinye ta. Sannan kuma ya yi maganganu har wani voice ya yi da sauransu, ya dinga zagin mutanen da suka mai halarci. To irin wannan abin bai yi ba, da Allah Ali ka gyara, zamantakewa bai ci haka ba, ka gani, kuɗi zai ƙare ya bar mu tare da kai, ka gani. Jama'a assalamu alaikum, wannan shine ƙarshen zancen.